wata rana annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana zaune cikin sahabbansa, sai ya hangi waɗansu gungun mutane a tare, sai ya tambayi sahabbansa yake ce musu, me ke faruwa a can? Suka ce mishi, kabari ake tona, wani ne Allah ya mishi rasuwa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi cikin sauri, sai ya nufi inda ake bisne wannan mamaci. Wadda ya rawaito hadisin ya ce, sai na matsa na kutsa don na ga wannan sauri da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, me zai yi a wajen. Ya ce annabi na zuwa bakin kabarin sai ya gurfana a kan gwiwarsa, sai ya fashe da kuka. Ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kuka har sai da ya jika ƙasar da take gabansa da hawaye. Ya ce sai ya juyo ya kalle mu, ya ce ya ikhwani limisli hadha fa'iddu. Annabi ya ce ya ku yan uwana, ya ku al'ummata, limisli hadha, a wata riwaya limisli hadha al-yawm fa'iddu, saboda wannan rana na sa mutum a cikin kabari